ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar 18 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 7 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisinmu na tafsirin alkur'ani mai girma kuma insha Allah ta'ala muna cikin tafsirin suratul baqara kuma zan fassara ayoyi guda uku insha Allah tun daga aya ta 174 zuwa aya ta 177 insha Allah bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. تو أنا من يتعباية تقبنتا إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب ويشترون إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أنزلنا من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. الله مدوكين سركي yace innal ladhina yaktumuna ma anzalna min alkitabi haqiqa lalle wadda suke boye abinda muka sauke cikin littafi wa yashtaruna bihi thamanan qalila sannan kuma suke sai da shi da wani dan abin duniya dan kankani ulaika Allah ya ce irin wayannan mutanen tawagarsu ma ya'kuluna fi budunihim illa an-nar babu abin da suke ci a cikin cikkuna su cika shi fal illa an-nar Allah ya ce face wuta wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah Allah madaukin sarki ba zai musu magana baran tashin kiyama wala yuzakkihim Allah ba zai tsarkake su ba walahum azabun alim Allah ya ce kuma suna da azaba mai radi ulaika Allah ya ce wannan tawagar alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda sune fa wanda suka sayi bata a madadin shiriya wal azaba bil maghfira kuma suka sayi azaba a madadin gafarar Allah fama asbarahum ala nar Allah ya ce da haka yi mamakin irin haƙurin da za su yi na zama a cikin wuta zalika Allah ya ce wannan ya faru ne bi anna Allah nazzala al-kitaba bil haqq saboda Allah madaukin sarki ya saukar da alqur'ani da gaskiya wa innal ladhina ikhtalafu fihi kuma lalle wadanda suka yi wannan ladhina ikhtalafu fil kitabi lalle kuma wadda suka yi sabani cikin littafin alqur'ani da ayoyin mun karanta irin su a baya Allah madaukin sarki ya sake maimaita su ne anan saboda irin yadda ake fuskantar kalubale da Yahud da Nasara wajen boye haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suka sani cikin littafi suna at-taura na littafi anan littafi malaman tafsiri sun yi manganu guda biyu game wani littafi ake nufi anan wasu suka ce ana nufin littafin injila wasu suka ce
kenan da nasara ake. Wasu suka ce ana nufin littafin at-taura da yahudu ake. Wasu kuma sai ce a'a wannan ayar fa ta shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, da haka da mu ake. Wannan shine maktiyar na Shaukani a cikin tafsirin Fathul Qadir, yace wannan ayar da mu take. Zaka samu mutum musulmi ga abin da Allah ya faɗa cikin littafin Alƙur'ani mai girma, amma sau dan wani abin duniya da dan wani abin da ake bashi sai ya ɓoye ayar Allah, ya ƙi faɗin gaskiya, ya yi nuku-nuku, ya ɓoye ko ya jikita ta ko ya shagube ko ya canza ta mafassarar gaba ɗaya, yace da shi take. Da haka Allah sarki ce kuma wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna siyar da abin da yake cikin littafin Allah, ilimin da ke ciki. Allah ya ce dan wani abin duniya da aka ba su dan kankani. Az-Zamakhshari a cikin tafsirin Al-Kashaf juz'i na 262 yake cewa anan Allah ya ce wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna sayar da abin ayoyin Alqur'ani ko kuma suna sayar da ayoyin da ke cikin littafin At-Taura da yake cikin littafin Ijaya dan abin duniya. Yace takan yi wa ka ji kuɗin da za a bawa shi ahib abin nan babban pasto, ko za a bawa babban malamin Yahudu ko babban malamin Nasara ko babban malamin Musulunci, kudin da za a bashi za ka yi samun kuɗi ne mai yawa, amma kuma sai Allah ya ce thamanan qalila. Ana iya bashi biliyoyi, ana iya bashi triliyoyi, ya jirkita Qur'ani, ya jirkita addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ɓoye abin da ya kamata ya faɗa Allah madaukin sarki, amma ya kira dan kaɗan saboda di yawan shi a duniya zai ƙare. Duk kuɗin da aka ba mutum, idan an bashi tiriliyan 10 ko an bashi budget ɗin duniya gaba ina kowace ƙasa a ce an haɗa an bashi, bai isa ya je lahira da wannan kuɗin ba. Da haka tunda ko ba zai je lahira da shi ba, ɗan kaɗan ne. Idan amfani da zai maka anan zai maka, in ma ya maka amfanin yadda ya kamata kenan. Idan kai comparing kuma da abin da zaka je ka taran na masifa da ɗan wannan abin da ya karɓa, zaka ce kaɗan ne, saboda musibar da kake ciki tafi bala'i akan wannan kuɗin da ka karɓa. Sannan kai abin da zaka ci a cikin kuɗin da ka karɓa ɗan ƙanƙani ne. Misali yanzu idan aka ba mutum tiriliyan 1, shi a karan kansa abin da zai ci a bakinsa, shi sai Allah mai bakin sarki ke cewa ma yakun fi budunihim illa nar. Allah sai ya kira ciki, shi sa ma Zamakhshari yace suna cikawa ne. Duk abin da Adam zai ci na abinci da zai ci da bakinsa, iya abin da zai ci shine iya capacity cikinsa. To shi abin da zai cin kwata-kwata kwaya nawa ne abin da ya karba, sauran tsakanin matansa, tsakanin ƴaƴansa, tsakanin masoyansa, tsakanin danginsa da ƴan wasu za su cinye sauran. Da haka shi ya jirkito wa kanshi bala'i. Su sun ci halal, shi ya ci bala'i, kuma shi zai ansa tambaya kai, shi zai ci bugu a kai. Da kaga dan abin da ya ci a cikin abin da ya karbo dan kankani ne. Shi yasa Allah madaukin sarki sai ya ce wa'annan mutanen sun sai da ayoyin Allah, sun sai da maganganu da ya kamata su faɗa wa mutane don su gamsu da gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan wani abun da dan kankani. Allah ya ce ulaika, wayannan mutanen ma ya'kuna fi illa nar. Allah ce babu abin da suke ci a cikin cikkunan su sai wuta. Allah madaukin sarki ya sifanta su ne da irin sifar da ya ba wa masu cin dukiyar maraya. Kaga masu cin dukiyar maraya ma Allah ya ce su ma suna cikin wuta ne cikin cikkunan su. innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya ce lalle wanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara, Allah ya ce sanda cewa fa suna cin wutar jahannama ne a cikin cikkunan su. Wasayaslawna sa'ira, Allah ya ce kuma da sanni idan sun mutu za mu kai su babbaka su wutar sa'ira. Da haka idan mutum yana cin dukiya wadda aka bashi da sunan ya jirkita addini ko ya boye addini ko ya lalata addini, ya sai da ayoyin Allah dan wata manufa tashi, wallahi billahi tallahi wutar jahannama ya ci. Idan aka ji lahira ga mutane biyu daban-daban, cikin su na ci da wuta, cikin su na gobara, kada ka tambayi kowa me suka yi. Imma malami ne ya fada wannan ayar, imma mutum ne ordinary ya ci dukiyar maraya, kar ka tambaya, kawai abin da suka yi kenan cikin su ya kama da wuta. Allah ka kiyashe mu. Da haka Allah ya ce wuta suke ci. Allah ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranar tashin kiyama Allah ba zai yi magana da su ba. Maganan ba zai yi magana da su ba, malamai sun mata fassara guda uku. Wasu suka ce kwata-kwata magana ce Allah ba zai yi da su ba, kwata-kwata Allah ba zai yi magana da su ba. Wasu suka ce a'a,
Allah madaukin sarki ba zai musu magana mai daɗi ba. Idan mutum ya zo ya same ka ya gaggaya maka maganganu, ya zazzage ka, ya gaya maka maganganu masu ɗaci, daka ai da shi da wanda bai magana matsayin su daya, tunda bai ga maka magana mai daɗi ba. Wasu kuma suka ce a'a Allah zai musu magana amma magana ce ba ita suke son ji ba. Daka sakon da Allah zai ba su zai ce ku tafi wutar jahannama can ce makomarku. Wannan maganan ai da ita da ba a musu magana ba su a wajensu idan dama san makomarsu. Duk wanda ya je lahira yana wa Allah shirka, ya je lahira yana da irin wannan mummunan aikin, ya je lahira ya ɓoye sifofin da ya kamata ya faɗa na manzan Allah cikin attaura ko injila, ai bai buƙatan sai an ci mishi je lahira, sai an ci mishi je wuta kai, dama ya san makomashi wuta ne. Da haka kenan ko da Allah ya musu magana, in ma bai musu magana ba sun san makomarsu wuta ce. Allah ka kiyashe mu. Yasa Allah ya ce wala yukallimuhum, Allah ba zai musu magana ba. Duk zunubin da kaji an ce Allah ba zai maka magana akan shi a lahira ba, wallahi zunubin ya kai zunubi. Shi yasa manzo Allah ya ce thalathatun, tawagan mutane guda uku Allah ba zai yi magana da su ran tashin kiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsaftace su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai yardi. Manzo Allah sai ya ce shaykhun zanin, a samu tsoho tukub, tsoho mai shekara 50 60 70 amma yana yawon bin mata, kwarto ne. A shekarun nan me zai yi da mace? In yayi wani daɗi zai ji, kuma wani abu ne bai yi a baya ba, ya kamata ya bari ya ƙi ya bari. Manzo Allah ya ce ran tashin kiyama Allah ba zai masa magana ba, ba zai tsaftace shi ba, ba zai kalle shi ba, yana da azaba. Sannan kuma da a'ilun mustakbir, talaka mai girman kai, ga talauci ga girman kai. Kaga an samu ai bude da mashirikai ne. Me ya hada talaka da girman kai? Shi ba kuɗi ba, in mai kuɗi ne girman kai sai a ce yana da kuɗi. To amma shi gashi da ƙyar yake jan rayuwar, yana janta tana jan shi, amma kuma hakan in ya taho zai ɗaga kafaɗa sama, yana hura hanci, yana ganin kan kowa babu gashi, aljihunsa babu ko naira. Wa malikul kazzab, manzo Allah ya ce da kuma mai mulki maƙaryaci. Gashi mai mulki amma kuma duk abin da zai faɗa mutane lokacin campaign ba zai iya cika ko ƙwaya ɗaya ba. Yana mulkin ma abin da zai faɗa ya sani ƙarya yake yi. Yana faɗa da rashi mutane amma ya san za su sa rai da abin, kuma ya san ƙarya yake. Manzo Allah ce shi ma yana cikin wannan masifar. Allah ka tsare mu. Da haka Allah sarki ba zai musu magana ba ran tashin kiyama. Sannan wala yuzakkihim, Allah madaukakin sarki ba zai tsaftace su daga zunubansu ba. Allah ba zai wanke su daga zunubansu ba. Dan adam yakan je lahira da zunubai in dai babu shirka. Allah sai ya kalle ka ya ce to duk zunubanka na yafe maka, je ka tafi aljanna kawai. To su irin mutanen da suka fada cikin wannan tarkon, to su zunubansu Allah zai bassu da kayansu, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ya ce za su dauki zunubansu ne completely ran tashin kiyama. Babu abin da zamu rage, babu saucin da zamu musu, babu da kafa da zamu musu. Allah ya zama bassu da kayansu gaba daya. Bayan wannan mafi muni sai Allah ya ce walahum azabun alim. Allah ya ce kuma suna da azaba mai raɗaɗi, ba fa mai tsanani ba, mai raɗaɗi. Allah da kanshi ya ce abin nan yana da raɗaɗi, kaddara girman shi ya yake. Jikin adam ta ina zai ɗauka? Kafin a sa mutum a wuta sai an girmamar da shi, ya zanƙatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa turmin haƙori ɗan wuta, manzo Allah ya ce ya kai dutsen Uhud girma, ya kai tafiyar ya fi daga nan zuwa post office 7 km a shimfiɗe, haƙorinsa ƙwaya ɗaya. Ka kaddara ya kan shi yake. Idan aka ce haƙorinsa turmi ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu, ka kaddara ya kan shi yake, ya jikinsa yake. Idan za a sa mutum a irin jikinmu na a cikin wuta, me za ta ci? Babu ai. Shi yasa za a girmamar da shi ya zama ƙato babba sosai. Wato ba za ka iya gane girman yadda ɗan wuta zai zamba sai ka je lahira kana cikin aljanna, ka ce a buɗa ma wuta kana so ka ga mutanen da ba su bi Allah ba ya ta kaya da su. Nan ne za ka ga irin yadda Allah zai girmamar da su. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce wayannan mutanen kuma kada ka ga na jera musu irin wannan bala'in, ba zan musu magana ba, ba zan kalle su ba, ba zan tsaftace su ba, suna zawa mai radi. Allah ya ce kada ga na jera musu irin wannan bala'in fa, su suka zaba wa kansu haka intentionally, da kansu suka ga daman in kai su wannan matakin. Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce wayannan su ne wanda suka sayi bata a madadin shiriya,
suna kallon shiriyar karara a fili a buɗe sun ganta suka ce ba sa so, wannan suke so suka zaɓata. Kenan kaman ka ce suna kallon aljanna suka ce su sai dai su je wuta. Mutum ne zaɓa wa kanshi, za ka ce ba za ka kai shi ba ne? Shi ya ce wannan gidan zai zauna, gidaje ne guda biyu, nan farin gida nan baƙin gida, yana kallo aka ce zaɓi ina za ka shiga, ya ce shi baƙin yake so, kai ka masa dole ka ce sai ya tafi farin ne? Allah ya ce su suka zaɓa, su suka saya da kansu, suka siya ɓatar, suka ba madadin shiriyan, wal azaba bil maghfira, Allah ya ce kuma suka sayi azabar wutar jahannama a madadin gafarar Allah ta aljanna. Allah ya ce suna kallo, ga fa annabi tare da su, ga attauran a hannunsu, ga injilan a hannunsu, ga ƙur'anin a hannunsu, ga gaskiyar a bakinsu, ga tana a ƙwaƙwalwarsu, ga tana a zuciyarsu. Allah ya ce amma haka kawai suka ga dama suka ce su ba su son aljannar, ba sa son shiriyar, ina suke so, wutar suke so, batar suke so. Allah ya ce fa ma asbarahum alan nar, tunda ka hakan suka zaɓa. Allah ya ce mu aikin mu shine mu zaunar da su. Dan haka ka yi mamaki, ka yi mamakin yadda za su yi haƙurin zama a cikin wuta. Malamai suka ce haƙurin da za su yi nan shine idan aka sa su cikin wuta, a karan farko za su ji zafin wutan, kai za su fara ihu suna kuka. Allah maɗaukin sarki zai yi watsi da su yi kuka, su yi ihu, su yi ƙara shekara 1000 na lahira. Fama asbarahum, za ka yi mamaki, gwanda ma su yi shiru shef musu. Idan suke shekara 1000 za a ce iksa'u fiha wala tukallimun, mala'ikan zai ce to Allah ya ce a gaya muku ku kneel down a cikinta, ku gurfana cikinta, kuma Allah ya ce kar ku ƙara roƙon shi, kar ku ƙara masa magana. Za su ce oh mun gane so ake mai shiru. Za su yi shiru shekara 1000. Idan suka yi shiru shekara 1000 za su ce kai ubangiji mu fa ya manta mu, an ɗauka ba ma cikin wutan tunda azumi shiru, mu fara kuka. Za su yi shekara 1000, sai a can bayan su yi shekara 1000 sai a ce musu kai kun shiru. Za su ce to shiru ake so mi, shiru ake so mi, to bari mu shirin wallan mi shirin zamu samu afuwa. Sai su yi shiru, sai an yi shekara 1000 sai su ce ko dai an manta da mu ne, bari mu nuna cewa muna nan. Sai su fara ƙara kuka. Shi sai Allah ya ce fa ma asbarahum alan nar, kai mamaki irin yadda za su yi haƙurin zama a cikin wuta irin wutan lahira. Shekara 1000 ba sa magana, shekara 1000 suna ihu an ki kula su. Allah ka sa ba dan wuta nan. Dalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, Allah sarki ya ce hakan ya faru ne saboda ubangiji ya riga ya saukar da alqur'ani mai cike da gaskiya. Allah ya saukar da alqur'ani da gaskiya. Qur'ani la yatir ba'd min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani barna ba ta zuwa ta gaban shi, ba ta zuwa ta bayansa. Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, kuma Allah ya saukar da Qur'anin da gaskiya. Duk wani da yake karanta Qur'ani wallahi ya san Qur'ani maganar Allah ce. Dan adam bai isa yi magana irin ta cikin Qur'ani ba, dan adam bai isa ba, ko ya kwatanta ba zai ma iya kwatantawar ba, dan ba maganan mai tunani irin naka bane. Magana ce daga bakin ubangijin da ya halicci dan adam mai tawayar kwakwalwa, wadda memorin ta bayi da nisa, memorin ta bayi da yawa. Allah ya ce mun sabai da alqur'ani da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, Allah ya ce kuma wanda suka yi sabani cikin algame da littafin nan na alqur'ani mai girma, Allah ya ce la fi shiqaqin ba'id, Allah ya ce tabbas wallahi suna cikin sabawa mai nisan gaske. Duk wanda ga yana rigima da qur'ani, ana ja'in ja da shi a qur'ani, Allah ya ce wallahi yana cikin sabawa ne mai nisa. Allah ka tsare mana imanin mu. Laysa albirra, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الله يتي ليس البر ba shine kadai aikin nagarta ba shine kadai aikin biyayya ga Allah ba an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ku juyar da fuskokinku ta fuskar mahudar rana da kuma fuskar mafadin rana. Wannan Allah madaukakin sarki yana magana ne da Yahudawa, yana magana da Nasara. Su abin da suka dauka suka dinga surutu akai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwan shi garin Madina yayi wata 18 ba kuma ta mun karanta shekara 2 da wuce ko kad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwallina qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Allah madaukin sarki da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka yazo garin Madina, manzo Allah saboda kwadayin yaga Yahudu sun karba addinin sa kuma sun fahimci wa addinin duka ɗaya ne daga Allah yazo tare da littafin da aka ba annabi Musa dake hannunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake kallon alƙiblar su bisa umarnin Allah yana yin sallah, da haka yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah har sai da wata 18. Manzo Allah sai ya kwadaitu da yana so ubangiji ya juyan masa da alƙiblar sa ta koma ɗakin Allah mai alfarma wadda kakan shi babansa Annabi Ibrahim alaihi salatu suka gina tare da mahaifinsa Annabi Ismail alaihi assalam. To Allah ya ce mun ga jujjuyawar zuciyarka a sama, kana so mu juyar da fuskarka idan zaka ibada ka kalli ɗakin Allah mai alfarma da ke maka. Allah ya ce daga yanzu ka juya ka bal kallon Baitul Maqdis din ka fara kallon haram. Daga nan manzo Allah ya juya, aka juya a sallar asbahi aka kalli ɗakin Allah mai alfarma. To manzo Allah lokacin da yake kallon Baitul Maqdis yana sallah, Yahudawa sai suke cewa ya ki shiga addinin mu amma yana kallon alƙiblar mu yana sallah. Da sannu dai wata rana zai zo ya shiga ma addinin namu. Wannan abin sai bata manzo Allah shine yake kwadayin ya bar kallon alƙiblar tasu. To kuma da yake ba Yahudi matsiyaci ne, tsinanne ne, daidai na kallon alƙiblar tasu kuma sai bai tsira ba. Yana kallon alƙiblar sun dame shi da surutu, ya ba kallon alƙiblan nan ma sai suke ta surutu. Ka san ba Yahudi da magana da surutu ba, kuna gani yakin da ake da su ba? Sai surutu magana suke ta yi, ya haka ya daina kallon Baitul Maqdis, ai shine alƙiblan annabawan Allah kusan gaba daya, gaba da kaza. Sai suka dauki kaman wannan ne addinin gaba daya, kaman kawai kallon Baitul Maqdis ayi sallah shine kai addinin musulunci duka. Kaman banda maganan alƙibla babu wani abu da musulunci yake bukata sai wannan. Sai Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba fa aikin nagarta kadai shine, ba fa aikin da'a ga Allah kadai shine a fuskanci mahudar rana ko a fuskanci mafadar rana ayi sallah, ba fa wannan bane kadai aikin yi Allah da'a. Walakinnal birra, Allah ya ce amma sai dai aikin da'a ma Allah, aikin nagarta yana ga man amana billahi, wanda ya cikakken imani da Allah. Imani da Allah nan ya shafi bangarori guda uku: imani da rububiyar Allah, imani da uluhiyar Allah, imani da sunayen Allah da sifofinsa. Ka yadda Allah ne kadai abin bauta, wa ilahukum ilahun wahid, abin bautan ku abin bauta ne guda daya, ba a yadda ku bauta wani ba sai shi kadai. Da haka ku yi imani da wannan, ku yadda da wannan, kuma sannan ku yadda akwai ayyukan da ba wanda ya isa yi sai Allah shi kadai. Ba wanda ya isa saukar da ruwan sama sai Allah, ba wanda ya isa fidda tsirrai sai Allah, ba wanda ya isa kashe sai Allah, ba wanda ya isa raya sai Allah. Kuma ku yadda wallahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah sarki yana da sunaye kyawawa, idan za ku yi addu'a za ku yi roƙo kura shi da wannan sunayen. Da haka Allah ya ce ai imani da Allah, cikakken imani, da cikin imanin babu wani shagube, cikin imanin babu wani sirki, cikin imanin babu wani rikita. Imani cikakke da Allah, abi umarninsa, abin da yace ayi ayi, abin da yace a bari. Wannan shine point number 1 da Allah ya faɗa cikin ayar. Allah ya bada dokoki guda 12, wasu malamai suka ce 16 ma cikin wannan ayar. Duka Yahudawa ba sa yi. Da haka kaga da sun imani cikakke da Allah, za su Allah da'a na farko wajen kada su bauta Uzairu, wa qalatul yahudu Uzairu ibnullah wa qalatul nasara Masihu ibnullah. Kaga kenan da sun imani da Allah cikakken imani, ba za su bauta Uzairu ba za su bauta Annabi Isa ba, Allah kadai za su bautawa. Rashin imani da Allah cikakke shi yasa suka kai kansu ga wannan halakar. Sannan kuma su yadda cewa akwai ayyukan da Ubangiji yake yi
duk wani bawa da aka ga ya irin wannan aikin to yayi ne da izinin Allah ba wai a radin kansa yi ba. Annabi Isa Allah ya ba mu labari cikin suratul Ali Imran da kuma suratul Ma'ida cewa yana kashewa yana rayawa duk da gaske Allah ya ce bi iznillahi ba da karan kansa yake ba da izinin Allah ne. Kaga su yi imani da wannan sai suke ganin cewa a'a shi yake yi da kansa. Sai Allah ya ce wal yawmil akhir kuma su yi imani da cewa akwai ranar ƙarshe wallahi da za ta zo Allah sarki zai tara mutane, zai tattara su a waje guda, zai musu hisabi. Wanda yake da tauhidi ya kadaita Allah da bauta, ya bi Allah sau da kafa, ya bi manzon Allah sau da kafa, ya ajiye manzon Allah a matsayinsa na manzon Allah, ya ajiye annabawan Allah a matsayinsu na annabawan Allah, bai dauki annabi cikin annabawan Allah ya kai su matsayin Allah ba, bai dauki wani ya kai shi matsayin Allah ba, ya ajiye kowa a gurbinsa, kowa inda Allah ajiye shi ya ajiye shi. Ka aikata ayyuka na kwarai, ka karanta wa kanka sabo, tsautsayin da ya same ka ka tuba, Allah ya ce za mu zo ranar kiyama, ranar ƙarshe da bayan ta babu wata rana. An ce wata ranar ƙarshe ne saboda ran da ranar za ta fito ta yamma, ita ma ranar rikitowa za ta yi tafi idan shamsu kuwirat, ita ma ranar faduwa za ta yi. Da haka aikin maganar rana yini duk ya ƙare babu. Idan sama'un shaqat, saman ma rikitowa ta tsage ta rikito kan mutane. Idan sama'un fatarat, ita ma saman za ta kekkece ne ta daddare ta rikito. Da haka ba maganar wani yini wani rana, shi sa daga ranan ita ce juma'an da bayan ta babu asabar. Ba asabar, ba maganar kuma asabar fa, ba maganar wani yini wani dare, duk babu duk ya ƙare. Yasa Allah ya ce ranar ƙarshe Allah yana tunatar da su wannan ne saboda su fahimci fa abin. In kai imani da Allah fa a ranar ƙarshe imanin zai taimake ka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun kula za ku ga galibin zai faɗi magana mai tsada sai ya hada da wannan: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kun ji? Billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmud falyukrim ila jarihi. An gane ai irin wa'annan zaka ga Allah sai ya faɗi maganan Allah da ranar kiyama sai ka magana falikurim daifahu, sai ka ji ya kawo magana babba saboda kana buƙatan sakamako a ranar kiyama. Duk ɗan adam idan mai hankali ne, ba kwarkwar bane, mai hankali ne, duk rayuwarsa tana karewa ne kan wani gini zai wa gobe kiyama. In dai mai hankali ne. In mara hankali ne wannan kuma dama ba a magana da shi dan dama ba mukallafi bane. Mu muna magana da masu hankali ne. Duk tadan dan adam kullun karshen sa dai zai mutu ne. In ya mutu nan mamata faqad qamar qiyamatuhu, ya mutu na fa kiyamarsa ta tsaya. To a gobe kiyama a gaban Allah me zai girba? Nan ne final destination. In ma ya zan ya tafi aljanna bisa rahamar Allah da dace Allah da tausaya masa ayyukan da yayi, in ma ya zan ya tafi ta bisa adalcin Allah saboda mummunan aikin da ya yi. Duk ɗan adam da ya ƙoƙarinsa shine ya zama lahirarsa ta yi kyau. Wallahi in dai mai hankali ne, sallarka lahira kake nema, aziminka lahira kake nema, aikin hajjinka, karatun ƙur'aninka, istighfarinka, salatin annabinka, biyayya ga iyayenka, wallahi tallahi duk lahira ake nema. Wani abin da zai faru da kai a duniya ba dan lahira da kake tunani ba, na rantsi da Allah ya kai ka tashi ka tare yakin duniya na hudu kai ma. Mana akwai mutum da Allah ne ya san, kowan mu anan Allah ne ya san me yake zuciyarsa. Akwai mutumin da abin da yake zuciyar shi ba dan tsoron Allah da tsoron lahira ba, shi kadai ya kai ya tashi da ya tare yakin duniya na hudu ko ya tare yakin duniya na biyar. Yanzu bala'in da arewacin Najeriya yake ciki mutum nawa ne kawo shi? Mutum nawa ne kawo shi? Daga Borno ya fara mutum nawa ne kawo shi? Daya. Yakin da ake a gabas ta tsakiya mutum ne ya tada shi, mutum daya, shugaban kasar Amurka. Duk ba shi bane? Mutum daya yana da wani tunani da zaka ga shi kadai zai iya jirkita komai. Da haka amma idan mutum ya tsaya yanzu ya kalli makomarsa shi yanzu a lahira, me zai je ya gaya wa Allah? In yayi daidai yayi furi a gaban Allah, idan bai yi daidai ba ubangiji ya hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Shi yasa malamai suna cewa mai hankali shi wanda yake tunanin gobansa. Shi duk mai hankali baya tunanin yau kadai. Duk mutumin da kaga rayuwar shi ta kare a tunaninsa na yau ne kawai, yau kullum tunanin shi a yau take, bai tunanin. Nace ina maganan yau ba ina nufin yau juma'a ba fa, yau asabar fa, ina magana yau ta duniya. Duk maganar da ake in mutum ya shekara 100 ya mutu,
wallahi da shi da wanda ya mutu shekara 1000 matsayinsu guda ne a kabari. Mala'iku za su tambaye su a kabari, kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'd yawmin fas'alil adin, qala in labithtum illa qalilan annakum kuntum ta'lamun. Mala'ika zai tambayi mutumin da ya mutu a kabari ya ce wai kai shekara nawa kai a duniya ne? Shi ni innan ne labithna yawman, kwana daya, aw ba'd yawmin ban ma kai ba, an haife ni da asuba na mutu karfe 9. amma a tambayi masu lissafi za su ba da adadin awannin da na yi. Kaji shi saboda bai jima ba har magana yake a tambayi mala'iku su ba da awannin da yi. Kala mala'ika zai ce illa bistum illa qalilan, wallahi zaman da kuka yi a duniya wallahi dan kaɗan ne. Da a ce kun san shekarun da za ku yi a cikin rami. Annabi Adam shekara sa ne za a cikin kabari. Habil Qabil shekara sa ne a cikin kabari. Annabi Nuhu shekara sa ne a cikin rami. Ka zo kusa-kusa wadda muka fi so duk duniyan nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara sa nawa yanzu a rami. Shekara sa nawa a rami? Shekara 1436. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rami. Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan shekara su nawa? Kowa anan an taɓa mishi mutuwa. Babanka imma ya mutu, ko mamarka ta mutu, ko kakanka ya mutu, ko kakanka ya mutu. Dinnan na san ba wanda ya ce kakan shi na biyar yana raye. In akwai daga hannu magani. Ya daga hannu sai mu ce a kamari. To mai hankali zai ce kakan shi na biyar yana nan? Babansa yana nan, wanda ai baban shi yana nan, shi ma baban shi yana nan, shi ma baban shi yana nan. Yana da samun akwai mutum mai kusa shekara 300 ne fa yanzu a raye. Mutumin da ake ganin the most oldest person in the world yanzu haka da yake cewa duniya ta manta shi is just 146. Duk an sami 180 wani abu shine highest a duniya. Kai ka lissafa kakan naka ya kai shekara 300 da wani abu. Ai kuma ya zama muku da ability ai. Malam duk wanda ya shekara 100 yanzu wallahi ya zama damuwa mu mutane. Hatta raddu ila arzalil umuri likaila ya'lamu bari ilmi shay'a. Zai zo ya zama baya iya gane komai, baya magana, baya ji, baya iya cin abincin da kasan ana digawa yaro mama, haka za a fara bashi fida bulun botul. Tsofo ana bashi feeding bottle yana jan kunu, in ya gagara sai dai a dinga zuba mishi nonon akuya sterilized yana tsotsa, shi ma ya gagara sai dai a sa mai NGT dan ba zai iya sha da bakinsa ba. Pampers jikin shi kullun da pampers, yayi fitsari a pampers, bayan gari a pampers, komai a pampers. Ai ba wanda yake so ya tozarta tun yayin shi na masa hidima har jikoki su fara masa hidima. Ba wanda yake san wannan. In ka ce ai to ai mutuwa ce ba a so, daga ƙarshen dai sai ya Malai ba to ga me ribar sai an yi wannan dawainiyar tunda at long last sai ka mutu. Duk dan adam zai mori duniyar nan ne a lokacin da bai daina jin daɗin komai mai suna mai daɗi ba. Duk abin da ka san ana ce masa mai daɗi akwai matakin da za ka kai a rayuwa wallahi tallahi sai ka daina jin daɗinsa. Duk daɗin duniyan nan in ma ka ji shi a baki, in ma ka sa a sutura, in ma ka kwanta ne, in ma ka tara da mace, in ma ka ga 'ya'yanka. Akwai lokacin da girma zai kama ka 'ya'yan naka ma sai ka tsane su, 'ya'yan naka ma sun tsane ka. Kun fahimce ni? Wani tsohon da ka bashi kaza gwanda ka bashi kunu wallahi. Yanzu ko Musa din ne zai ka bashi kaza gwanda ka bashi kunu ai. Na na da baka kaza da baka kunu. To amma yanzu idan aka ninka shekarunsa a yadda yake zai zama times 2 kai ba sai an yi multiply by 2 ba half ma a ƙara. Da haka duk ɗan adam mai hankali ku yake jama'a mai hankali shine da yake tanadin lahirarsa. Wallahi duniyan nan wallahi kwana kaɗanci. In ka jima manzala ya ce al'umma ta za a girbe su ne a 60 a 70 highest a 80 a girbe su duka. 95% na al'ummar manzala 95% highest ba sa wuce 60
70 duka. Annabi ya rasu a 63, Abubakar Siddiq a 63, Umar dan Khattab a 63, Nana Aisha a 63. kun gane karatun? Galibi ka auna yanzu kai ma zaka na ganin 60 kaza tsoho ya dame, sai ka ji an ce 50 da 60 da. Masu 70 zaka samu 1 2 3 ne, 1 2 3 ne, 70 da 80 1 2 ne, kadan ne, an gane? Kuma ku kula kullun abin is depreciating. Haka ne ba malai? Da ana ganin tsofi, zaka na ganin tsofi a anguwa su da yawa har suna da majalisar su. Yanzu sai ka samu duk sun mutu, ɗaya ne ya rage, daga ya mutu sai wani tsohon ya ƙara bullo kai, shi ma ce sai a ce shi ma ya mutu. Ka gane ai ba shi bane? Shi yasa Allah ya ce me hankali wal yawmil akhir wala kai tanadi malahiraka wal malaikati. Allah ya ce ku imani da mala'ikun Allah. Imani da mala'ikun Allah malamai sai ce ijmalan wa tafsila. Akwai bangaren imani da su a dunkule, ai imani da su a rarrabe. A dunkule shine ka yadda bayin Allah ne masu daraja. Bal ibadun mukramuna. Allah ya ce bayina ne masu daraja, la ya'suna Allah ma wa yaf'aluna ma. Dukkan mala'ikun Allah ba wanda yake sabawa Allah. Sannan kuma an halice sai daga haske, an gane? Dukkan su kuma jinsin su ɗaya ne, ba mace ba namiji. A cikin mala'iku babu wannan mace, shi yasa ba su haihuwa. Su halitta ce jamida, ba na mace ba namiji, ba su da sha'awa, ba su da komai. Kai ima da su a rarrabe, kowa akwai aikin da Allah ya bashi. Akwai hamalatul arsh, akwai manzansu shi malaika Jibril, an gane ai yawa. Akwai malakul maut shi ne aka wakilta wajen cire rai, wanda ba ma san shi din nan. Wani tawaffakum malakul maut alladhi wakila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Akwai malaikan ruwa, an gane, akwai mala'ikan tsawa, akwai gasunan ko Allah ya bashi aiki sa kai imani da su. Allah ya ce to ba fa magana alƙibla za ku tada hankalinku ba, kun ƙi imani da Allah, kun ƙi imani ran tashin kiyama. Ana ga Yahudu Nasara kun ƙi imani da mala'ikuna. Allah ya ce sannan wal kitab ku imani da tafan Allah. Duk littafin da ya inganta daga Allah ne, wanda ba jirkita shi ba, dole kai imani da shi. At-Taura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim duka imani da su. Wan nabiyina ka imani da annabawan Allah gaba ɗayan su, dukkan su in dai manzo ne Allah ya ce ka imani da shi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ya ce babu wata al'umma da nayi face manzo ya shude cikin su. Akwai annabawa minhum man qasasna alayka minhum qasas alayka. Allah ya ce akwai wanda mun baka labarin su ya Muhammad, akwai annabawan Allah da bamu baka labarin su ba. Amma dai kowace al'umma Allah ya ce tana da manzanta. Kowace al'umma Allah ya ce mun turo mata manzo. Amma Allah ya bamu labarin guda 18, sauran ya ce ba sai ya gama. Wa atal mal ala hubbihi. Allah ya ce na daga cikin aikin nagarta shine ka dinga ba da dukiya ranka yana so. Ranka yana so. Yasa dan Mas'udu yake cewa mutumin da yake da karfin imani shine mutumin da zai ba da dukiya lokacin da yake son dukiyar. Yace amma mutumin da zai bari sai ya kusa mutuwa, ya tabbatar da jinyar nan ba zai tashi ba, sai ya ce a ba wa na kaza, a ba wa na dubu kaza, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza. Dan Mas'ud yace wannan ba sadaka ce ya bayar yana so ba, ya ga zai mutu ne yace a rabar. Ibn Bas ya bada labarin wani cikin majmu' fatawarsa, yace mutumin mai arziki ne over, da ya ga zai mutu sai ya kira yayin shi yace a kudin shi a raba gida 3, a je a gina tamfatsetsen masallaci, a gina gidan marayu. Yace kuma aikin su yake a fara sharp multibillionaire ne fa a Makka. Yace a yi kaza an fara aiki, an fara funding, an ɗebo contractors, kuɗi aiki ake baji ba gani, kawai sai warke, sai ce a dakata da aikin. Yaran suke to da su yi convince shi ce a dawo iya abin da aka yi a bari a da sauran kuɗin. An da sauran kuɗin zai wa Allah me? Mutuwar ta ƙara, jiya ta dawo lokaci ɗaya ya mutu. Masha Allah. Shi yasa sadaka mafi tsada shine ka bayar kana so. Duk wanda ya baka kuɗi wallahi yana so. Inna wali bil khairi. Duk wanda ya dauki kuɗi ya baka wallahi yana so. Imaninsa ne kawai ya firin jaye akan san kuɗin, shi yasa ya haƙure baka. Amma ba wai baya so bane. Shi yasa Allah ya ce to mutumin kirki daga cikin nagarta ka ba da dukiya kana so. Malamai anan suka ce nan wa'atal mal ala hubbihi din nan ba zakka bace, saboda zakka ta zo a baya. Da haka ana nufin sadaka ta tsawu'i.
Allah ya ce sannan ga wadda zaka ba da wil qurba ka ba makusantanka babanka mamarka kawunka baffanka ƴaƴanka makusantanka an fi so idan zaka yi kyauta ka ba su kada ka zama inuwar giginya ne nesa kan sha inuwarki maza muna da wannan matsalar ka san shi namiji yana son publicity namiji ba masha Allah akwai yana so ya ga ana kiran sunan shi da yawa inda zai bada kyauta ya kira sunan shi yanzu ya ba matar shi ta kada ya gida ita kada ta kira sunan shi ai amma yanzu ya zo majalisa ya yi ne kaga labari zai baza anguwa babu kyau ka ba wa naka yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu Allah ce kafin fa yan waje su mori kudin ka sai ya zama kai settling gida rara ya rage maka sannan zaka ba yan waje idan baka yi settling gida ba ka zo ka ba yan waje Allah ya ce irin wannan sadakar bana santa me Allah ya fi so kudin da iyalinka a settled a satisfied sannan in ya rage sai ka zo ma yan waje bai rage ba ci yadda mutanen gida ya fi lada akan ba yan waje kudi Allah ya ce to ka ba makusantanka sannan waliyata ma Allah ya ce sannan a ba wa marayu maraya shine yaro ko yarinya da babanta ko babansa ya mutu bai balaga ba daga lokacin da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga a bayan mutuwan mahaifinta ko bayan mutuwan mahaifinsa da kai da shi ɗaya ne kai mai baba da kai da shi ɗaya ne ba maraya bane sai dai a babin sympathy a babin tausayawa wani Allah kai da kake da baba kana da wani gata da wani katanga da kake jinginuwa gare shi ko wanda shi ya rasa amma a babin maraici ya ce shi maraya ne babu maraici dan ni na ga mata mai shekara 50 daga an fara waya ta fashe kwaje ce ni maraya ce ban da uwa 50 da fa tana da yaya da jikoki amma kullum ita maraya ce daga lokacin da mutum ya riga ya balaga a tsuntsu amma tsuntsun da bai da mama shine maraya dabba ma wadda ba ta da mama ita ce maraya da haka Allah ya ce ka ba da dukiyarka ga marayu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idan kana so zuciyarka tana yin taushi idan ka ji zuciyarka ta zama wata rock wata wani dutse ka dinga shafa kan maraya zuciyarka za ta na karyewa duk lokacin da ka taimaki maraya manzo Allah ya ce za mu shiga aljanna ni da kai ka hatin kaman haka annabi yana shiga kana biyu bayan sa manzo Allah a wata riwaya yake cewa idan na shiga aljanna zan ga wata mata tana so kafin da rufe kofa ta shigo zan ce mata ke bai Allah ki dakata min tukunya ya gita ce a'a ni fa ni ce matar da na tsaya na kula da marayuna bayan mutuwan mai gidana na tsaya na kula da su na kiyin aure don kula da marayuna na bai ce a kin cancanta kin kai a baki mazala ya ce wata mata ce ina ganin ta yana wata baka mai fuskar ta akwai ma kamar irin abin da ake ciwo su din bayan ludayi me sunan shi baras ba fa baras ai fari yake yi za a ga akwai mutane da za a ga fuskar su an yi wani yayi wani map baki in aka haifi yara ba ganin jikin su da wani map baki to akwai da yake girma da shi ai to manzala ya ce haka akwai abin wannan abin a fuskar ta wal masakin manzala ya ce kuma na daga cikin aikin daga tashi a taimaka miskinai duk wanda bai da abincin shekara to miskini ne wanda ba zai rike kan shekara guda ba kaga dukkan mun nan miskinai ne to Ali Usman ka fita to wala Allah yanzu wani ya ji karatun nan zai aiko daloli malai ne kuma ka ce na fita haka da kai a su bayan Allah aka aiko mu raba daidai amma maganar na fita ba ta taso ba maganar na fita ba ta taso ba ina ciki tsindim wal masakin da kuma miskinai wa wabni sabil da kuma dan hanya da guzurin shi ya kare ko da kuma arziki ne a garin su yanzu ana magana ayin nan zaka na gani a to yanzu akwai waya akwai transfer an gane ai da din tafiyar kafa ake daga nan mutum zai tafi har Fatakwal da kafa kai aikin hajji ma da kafa ake tafiya to idan akwai mutumin da guzurin shi zai kare a hanya bai san kowa ba garin su tafiya ne na wata 6 ta ina zai kuma ya ibo guzuri idan yana tafiya Allah ya ce a taimaka masa shi ma na daga cikin alkhairi taimakon sa wal masakin wa bil sabil was sa'ilin Allah ya ce da mai roko akwai hadisi amma da rauni yana cikin Jami'u Tirmizi manzo Allah yake cewa wai mai roko yana da haƙi ko da yazo akan doki hadisin yana da rauni an gane da haka idan dai har mutum ya cire kunya
ya roƙe ka in dai mai hankali ne ba mai da abin sana'a ba to dole ci dan kowa yana son ya tsara mutuncinsa Allah ya ce aikin nagarta a taimakawa shi ma wannan wa fir riqabi sanan Allah ya ce da kuma aikin yanta bayi shi ma daga cikin aikin nagarta shine a bada kuɗi wajen taimakawa bayi su fita a bauta musamman ma bayin da musulmai ne arna suka kama su a yaƙi wa qama salata Allah ya ce sannan ya tsaye da sallah kuma wa ata zakata aikin bada zakka daga cikin nagartaccen aiki wanda Allah ya sa dukiyar shi ta kai nisabi yanzu ana maganar miliyan 18,700 da wani abu in kudinka ya kai sai ka raba 40 sai ka kawo guda ɗaya nan sai ka bamu sai mu raba ni da Malam Inuwa ka amince ko in baka duka to in ba Malam Inuwa duka miliyan 18 sai shine ya kai nisabi tukunna za a cire da haka Allah ya ce sannan wal mufuna bi ahadihim idza ahadu Allah ya ce da kuma masu aikin kwarai na daga cikin aikin nagarta shine wadda suke kiyaye alƙawarin da suka kulla malamai sai ya ce alƙawari kala biyu ne wa ufu bi ahdillahi idza ahadtum akwai alƙawari tsakaninka da Allah wa idza akhadna min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu wannan ayar mun tafassara ta bare ne ko bariya kayi alƙawari da Allah cewa idan ka zo duniya shi kadai zaka ba to ka cika wannan alƙawarin alƙawari na biyu shi alƙawari tsakaninka da bayin Allah zan zo to zaka zo zan baka to zaka bashi ba zan baka ba to ba zaka bashi ba in dai kayi alƙawari sai manzo Allah ya ce ayar munafiki guda uku ne wata riwaya guda hudu iza wa'ada akhlafa in yi alƙawari to zai saba in ka san kana alƙawari ka saba to kana da sifa ta munafurci tare da kai idan kuma kana ƙarya in zaka yi magana idan aka baka amana zaka ci to manzo Allah ya ce ka zama fiyo munafiki full time munafiki Allah ka tsare mu amma zaka samu musulmi da duk wannan ya cika shi in yi magana sai yayi ƙarya akwai mutumin da za ga ana rayuwa da shi magana ɗaya yake faɗa yadda shi ne Allah ɗaya duk wata magana bayan Allah ɗaya ne an ya faɗa sai an yi bincike wallahi in zai ce Allah ɗaya ne to ba bincike amma duk magana da zai wallahi za ce sai an bincika a tsaya a bincika wani za ka samu saboda rashin wayo da dabbanci matar ce ana magana za ta a sulhu za ka tana cewa wallahi malam ba ku san shi ba ne wallahi malam wallahi dan ba ku san shi ba ne sulhu za ka ji amma ka ji mata tana cewa wallahi malam ba ku san shi ba ne ba amma tun da abin da ya faɗa yana ganin haka ne malam sai ta ɗauko ta ce malam ya dafa wallahi malam a zamana da shi bai taɓa gaya min magana ta gaskiya ba ko cefa ne ya kawo sai ya yi ƙarya cefa ne zai yi sai ya yi ƙarya matarka tana ma wannan kallon ba abu ya lalace ba ɗa ka ji na cewa babanmu ba zai dai ce maƙaryaci ba amma ana magana fa yaro suka ce waye faɗa ce baba ne faɗa sai ce to na gani wanda shi ma yaron ya san baban ba gaskiya yake yi ba Allah ka tsare mu Allah ya ce wasabirina da masu haƙuri fil ba'sa'i lokacin da talauci ya dame su talauci Allah ya ce na daga shakin nagarta kai haƙurin talauci ya dame ka kar kai sata kar kai damfara kada kai cuta kada kai zamba kai haƙuri jarabawa ce wadara da kuma lokacin jinya dan adam baya son talauci dan adam baya son jinya dinnan ba mai son talauci ba wanda yake son talauci saboda wani abu yana da wahala idan zaka rayu da shi babba da adam ya fi bukata dan ya gina rayuwar shine lafiyar haka ne idan akwai talauci kana ji kana kallo lafiyar ma sai ka rasa akwai jinyar da babu talauci da ba za ta wahalar da majinyaci haka ba ko ba gaskiya bane mutum za a ga yana da damuwa yanzu nan yana rashin lafiya an sa shi a jirgi an kai shi Abuja jibi gata za ga an dawo ya warke haka ne jinyar wani bata kai tashi ba an kai shirin asibitukan mun nan kin jalaye wallahi sai ga yayi sati biyu bai farfado ba daga an rubuta kwastin sai a ce to za mu je gida mu shirya magana me ya taso kudi ya taso haka ne shi kuma idan akwai wadata ganin kwastin din ma yake bai kai ba haka ne mana
kai ni ya no da this kaga ina neman likita kwararre in samu emeritus in samu irin consultants wanda sun jima suna in samu kaza a samu kayan aiki a samu na'urori a yi gwaje-gwaje sosai da wuri ka gane ai duk ba aikin kuɗi ba ne aikin kuɗi ne akwai wanda duk asibitukan Najeriya ba zai gani likita a nan ba duk yana ganin ba su iya ba daga yaje kashi shi za su yi haka ne sai ya je Saudi German sai ya je Germany sai ya je London sai ya je Amurka nan ne yake ganin akwai kayan aiki kana shiga za a gwada kaza amma kaza na'ura tana magana kai kadai a daki kasa Allah akun da ya gaya ma rike shi a wani asibiti a Makka wallahi ba mutum akan shi kai kadai patient kai kadai ne a daki daga kai sai telephone ɗinka kawai zaka ji computer tana ta magana kawai za ga kana kwance kawai wani abu ya zo wata ta haska ka kawai sai ka ji description ana ta bayani ne su can suna ji me yake damun ka amma nan sai an zo ana ta kaggaba maka wani bandeji sa gwada ma bibi Allah ɗauko wani tsimma ta daɗe ma hannu duk sa gwada maka wai za a gwada maka BP Allah ba gani ƙasa da suka ce sun daina allura ba iza wa ƙasar idan jikite ma patient allura is subject to impersonation sosai a duniya za wa ƙasar da idan likite ma ruwa is subject to impersonation ba an daina allura an kai ƙwarewar da yanzu an wuce wannan matakin an daina allura kawai an daina allura na kai ka asibiti in ka dawo gida sai ka yi jinyan mazaunan ka sabon cinya to kaga ka roƙi Allah shi sa manzo Allah mai ne as'aluka al-afwa wal afiya annabi ya ce ka roƙi Allah ya baka waraka Allah ya maka afwa in Allah ya maka afwa zinubanka jinyan ma ba za ka yi in za ka yi kuma to ka roƙi Allah ya baka lafiya idan baka da lafiya matsala ta same ka Allah ka ba mu lafiya wa hinal ba'as Allah ya ce da kuma lokacin yaƙi ai haƙuri an gane ai ulaika alladhina sadaqu Allah ya ce wannan sune da suka yi gaskiya ulaika humul muttaqun Allah ya ce wannan sune wanda suke tsawa masu kiyaye dokokin Allah Imam Malik ibn Anas yana ganin cewa lokacin da aka samu fursunonin musulmai a hannun kafirai yace idan dukiyar baitul malin musulmai gaba ɗaya za ta ƙare yace a bayar a fansu musulmai dan zama musulmi a hannun kafiri bala'i ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunan nisa'i annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadakar da zaka ba wa miskini annabi ce ladan sadaka ɗaya za a baka amma sadakar da zaka ba wa dan uwanka da akwai zumunci tsakaninka shi ce lada biyu kake da kana da ladan sadaka kana da ladan sadar da zumunci akwai da ke cikin sunan ad-darimi hadisi na 1721 tana cikin musulman Muhammad hadisi na 15320 Hakim ibn Hizam yace wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzo Allah wace sadaka ce ta falala ne annabi ya ce sadakar da zaka ba wa dan uwanka na jini wanda yake adawa da kai ka san a dangi kullu sai an san wanda baya san ka musamman ma idan Allah ya sa ka dan shakwana to shi wani laifin da ka shi ne me yasa ka fi shi kuɗi kawai shi ne laifin me yasa ka samu aiki bai samu ba me yasa kai karatun course mai kyau shi bai yi ba me yasa kaza me yasa kana sa kaya mai kyau shi baya sawa musamman ɗakin ku ba ɗaya ba me yasa kaza idan ka fahimci haka ya saka ka gaba annabi ce sadaka da tafi kowace sadaka tsada tafi kowace sadaka falala a wajen Allah kamar waya ka ce mishi wannan ban naka open ne ko money point ne to ba dama kuma matsala a ransa ba ya rike a rai ba to na gode to shikenan an gode kawai yana sai ya ji titit 400 500 kira ka ce na gani sako ne me sai ce wa yara kayan sallah to na gode Allah ya saka goban ka kira shi ba zai maka irin wannan ba kan ka kira shi ma kira ka ce ina wane ina wani kuma kai ne ya karifa ina kwana lafiya lau ya yaran lafiya lau dama na kira ka ne mu gaisa tahadu shi yasa manzo Allah ya ce ka gane secret din annabi da ya ce ka nemi wanda yake adawa da kai ka bashi annabi yana so ya kawar da wannan grudges din da wannan shahana da ke tsakaninka da shi dan dole a dangi sai an samu Allah ka tsare mana imanin mu akwai riwayar da ke cikin Bukhari daga Abdullahi dan Mas'udu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam awabin gaskiya yace alaikum bis-sidiqi kula zimci gaskiya ƴan uwa fa inna as-sidqa yahdi ila al-bir
dan gaskiya tana kai mutum zuwa ga ya zama nagartaccen ba shi laysal birra ba tana kai mutum zuwa ga nagarta wa inal birra yahdi ila aljanna kuma nagarta tana kai mutum zuwa ga aljanna wa ma yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa manzo Allah ya ce bawa ba zai gushe yana faɗin gaskiya yana kokarin kirda dan faɗin gaskiya ba wallahi har a wajen list in Allah sai ya rubuta shi wani mai gaskiya ne wa iyyakum wal kadhiba annabi ya ce ina muku horo da ku kiyaye ƙarya fa inal kadhiba yahdi ila al fujur ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci ya zama ba mutumin kirki ba wa inal fujura yahdi ila an nar fajirci na kai mutum zuwa ga wuta wa ma yazalu rajulu yakdhibu manzala ya ce bawa ba zai gushi ba yana ƙarya wa yataharra al kadhiba yana kirdadan ƙarya hatta yaktaba inda Allah kadhaba har sai an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah in aka rubuta ka maƙaryaci a wajen Allah ba ka shiga uku ba Allah ka sa muna cikin list wanda yake rubuta masu gaskiya Allah ka sa ba mu cikin list makaryata Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid fa subhanaka Allahumma